akan yadda Isra'ila da kanta take zargin sojoji na wato Lebanon suna shigowa ta ƙasa zuwa cikin Gaza, inda da kanta take cewa a iya kudancin Lebanon, a iya kudancin Gaza kadai akwai soja da ya kai kusan 10,000, inda ake tabarin wuta a yanzu Kar Yunis da kuma Korudo na Salahaddin Axis, nan ma ta bayar da rahoton cewa akwai sojoji wanda ita kanta ba san adadin su da suke wurin ba, wanda alamu sun tabbatar da cewa akwai sojoji daga ƙasar Lebanon da suke shigowa. To su suna ta zargin Hezbollah ne. To kun ga wannan bidiyon yanzu ya tabbatar muku da cewa wannan wato mutanen Pakistan ne, mujahidai na Pakistan sun fara shigowa cikin Gaza domin kawo musu agaji. Yan ku duba ku ga, ku kalli nisan Pakistan tsakaninta da wannan yanki na Gaza, tsakaninta da Lebanon tafiya ce mai nisan gaske, amma saboda zuciya ta addini da kuma zuciya da san a taimakawa Allah, a taimakawa wato mazajen nan waɗannan bayan Allah, da kuma san addinin ya sa sun fito daga nisan duniya, yau ga suna ƙarƙashin ƙasa suke hoto suke nuna kansu cewa su daga Pakistan, mujahidan Pakistan ne. Amma kun ga lokacin da ta'addanci ya bude a ƙasar Syria, Saudiya ta bude boda, aka yi ta shigowa Laraba suka yi ta zuwa suna kawo Laraba wancan Wahabiyawa masu kashe mutanen nan, wato yan takfir, suna kawo musu agaji saboda yan drone za su kashe su. Aka bude boda, kuna kallon mun tura muku bidiyo, suka yi ta bude boda suna ta fitowa suna ba su kuɗaɗe da bas, an bude boda kawai shigo ake a kawo wa Laraba wannan don wato saboda kada yan drone su kai ga mamaye su gaba daya. Amma wayannan bayan Allah an rasa yadda za a taimake su, ba mu ga sun bude boda sai ana shiga Gaza don a taimake wayannan al'umma ba. Amma sai mutumin can ƙarshen duniya wanda yake Pakistan, gashi yau kishin addini ya sa ya samu kansa, duk da ya san ya zo ne ba lalle ya koma ba, amma haka ga sunan bayan Allah kada ya san adadin su, ga sunan su da kansa Isra'ila sun tabbatar da cewa akwai sojoji dankara ƙarshen ƙasa, kuma daga ko ina Yamane sun shigo, wanda ma ba mu taɓa tunani ba su ne Pakistan, su ma sun shigo. Dama ƴan Lebanon kullun suna nan ana ta yin wannan aikin, su kadai ne suke taimakon wannan bayan Allah cikakken taimako. Amma an tashi ukuwa yan uwantaka ta musulunci sai a ce wannan dan uwan wane ne, amma kuma shi yake taimaka gurin kashe shi. Duk wata manakisa ma da za a ba a tabbatar da cewa an halaka wayannan mutane, to duk su suke kullawa. Yau dai Hassan ya fito, duniya ta gani, gashi an kama jirgi a kasar Italiya saboda rashin imani. Yau a ce wai ma'aikatan port ne suke tausayin yara da ake kashewa, su ne za su tokare jirgin Saudiya da kai ya fito cike yake dam da makamai zuwa Isra'ila. Allah ya fayyace wannan kuma ya nuna wannan, har wanda duk yadda mutum ne ya garfa idanuwansa sai da Allah ya sa masa abin ya gani a kan gabansa. Abubuwan da muke faɗa kuna ganin mun tsani wata ƙasa, mun tsani wasu mutane, to gashi ba a bakin mu ba, a bakin duniya kowa yana gani. Yanzu yan tabbatar da kowaye yake son ya samu gaskiya yana ganin ta, kuma kowaye yake son ya bi ƙarya to zai bi ta ne ala basiratin idan sa bude, ya san ƙarya yake bi. Allah ka ci gaba da hada kan kawunan al'ummar musulmi. Wannan yan uwantakar ita muke son mu gani, duk lokacin da dan uwanka musulmi ya fada bala'i, a kawar da kowane karar sabani ma hada kan wuri guda, haka Allah ya ce. Mu haɗa kanmu guri guda, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqun. Kan wani ya ce wani kafiri, kan wani ya ce wani dan bid'a, kan wani ya ce wani mushriki. Yan uwa musulmi muke gaba ɗayan mu, dukkanin mu masu kuskure ne. Mu nemi tuban Allah, Allah ya taimaka mana mu rungumi junan mu. Ba wa'anda aka kiro su aka kawo su domin su kasance masifa ga al'umma ba. Duk yadda za a samu zaman lafiya ba su da wannan tunanin. Sun zo da tsari na raba ƙasa, raba duniya, raba zaman lafiya, raba mata da miji, raba uwa da ƴaƴanta, raba uba da ƴaƴansa. Allah ka mana ƙarshen wannan masifa taku. Kuma muna faɗa ne ba da manyan muke ba, da mabiyan muke, su gane su fahimta, domin su manya-manyan sun san aikin da suke kuma sun san abin da suke. Kuma yau duniya tana bayyana komai, Allah yana tona asirin komai. Alhamdulillah muna ganin yadda al'umma suke ganewa, suke fahimta, wasu suke tuba da abin da suke ciki a ciki, suka dawo suke rungumar ƴan uwansu musulmi a mazan ƴan uwansu. Yanzu Iran ba ƴan Shi'a bane, amma suka tsaya wa Falastina ba. Yanzu wayannan mujahidin din na Pakistan ba ƴan sunna bane ba, ina sunna ina Shi'a, an haɗu musulunci kawai ake wa aiki yanzu. Mun wuce wannan gurin. Allah ka ba mu cewa lafiya. Za mu ci gaba da shirin nan namu, nazarin siyasar duniya kashi na 21. A yau wannan shirin namu zai fara ne da Gabar ta Tsakiya. A Gabar ta Tsakiya din za mu tsallaka Gaza da kuma Isra'ila. Babban abin da ya fi ɗaukar hankalin mutane kuma ya dabarbarta al'amari da kuma nazari na masu nazarin siyasa shine sabbin kiraye-kiraye da aka ji ƙasashen yamma wato Turai suna yawan ta yi akan cewa za su kaddara Isra'ila a matsayin ‘yantacciyar ƙasa. Wannan ƙuduri ya fara fitowa daga bakin Emmanuel Macron, shugaba ƙasar Faransa, inda ya ce ƙasarsa a shirye take a taron da za a yi na watan Septemba na Majalisar Ɗinkin Duniya su aiwatar da cewa Isra'ila a matsayin cikakkiyar ƙasa, sannan Palestine ita ma a matsayin cikakkiyar ƙasa, wato tsarin nan na two-state solution, inda za a tsaga ƙasashen ƙasar guda biyu, a ware Isra'ila, a kuma ware wani bangare a ce wannan yankin Falastinawa ne, shi ma a kira shi da sunan ƙasa. Amma da sharaɗi, ita ma ƙasar Ingila ta yi irin wannan furci. Ragowar ƙasashen Europe kamar su Germany, Poland da ragowar ƙasashen Europe sun yi irin wannan furci cewa sun yarda da two-state solution, ma'ana a bawa Isra'ila ‘yancinta kamar yadda dama yana hannunta, a kuma tsagi wani bangare na ƙasa ya zama cewa an bawa Falastinawa ya zama cikakkiyar ƙasa mai cin gashin kansu. A gefe guda an ji kuma Amurka na ta kurari da kuma kumfar baka
da mummunar barazana ga mutanen Hamas akan cewa lallai su sallama su aje makamansu. Su kuma bangaren Europe sun samu matsaya guda biyu. Da farko sun nuna Netanyahu mutumin banza ne, kuma sun nuna dole a ɗauki matakai a dakatar da kashin kiyashi da Isra'ila take aiwatarwa a Gaza. Daga baya kuma sun canza matsayarsu inda suka koma cewa sun amince za su sahalewa Palestine ta zama isasshiyar ƙasa mai cin gashin kanta. Sun ƙara canza matsaya ta uku wanda suka fara bayyana ta jiya shine lallai ya kamata Hamas su yi din mai yiwuwa su tabbatar da cewa sun samu daidaito tsakaninsu da Isra'ila domin shigowar EU wato kungiyar kawancen turai cikin wannan al'amari kamar iya nufin shafe Hamas ne daga doron kasa. Wayannan maganganu har guda uku kowanne akwai dalilin yinsa amma zan zo kansa gaba tunda magana yanzu nake akan Gaza. Maganar sake mamayar Gaza shine babban labari da yake tashi a cikin Isra'ila kuma shine kowane lokaci ake ji a bakin Netanyahu. Za mu ƙara mamaye Gaza, za mu yi mata faɗin ƙarshe, za mu yi mummunan mamaya daga nan kuma za mu tabbatar da cewa mun ƙarasa aikinmu na shafe Hamas daga doron kasa. A gefe guda kuma ga yunwa saboda karancin shigar da abinci cikin Gaza ya mugun ta gayyara wayannan al'umma yayin da yunwa take ta kashe mutane kisan da ya mafi na bam din idan an kalli yawan mutanen da suke mutuwa a yanzu. Wayannan su ne manyan labarai akan Gaza, wasu gurin kamar an yi tufka an yi warwara amma insha Allah zan warware komai yanzu. Maganar yantar da Gaza ko kuma yantar da Palestine ba sabuwar magana bace ba, magana ce da tuntuni kamar yadda na sha faɗa. Saudiya ta rike musu wannan guri tuntuni kuma wannan Yahudawa sun rike wannan tsari na two state solution ne a matsayin plan B. Idan al'amari ya ki bukata bata biya ba to dole ne a samar da two state solution, amma ko shi din ma yaudarar duniya za a yi da shi don har abada ba su taba aiwatar da Palestine a matsayin ƙasa ba. Za a yi haka ne don a kwantar da hankalin mutane, a yi wa mutane abin da ba su taba ganewa ba sai lokacin da aka kawar da mutanen Gaza gaba daya, sai dai kawai al'amarin ya zama tarihi. Ranar 4 ga watan March shekara ta 2025 din nan an yi wani game. Wannan wasan ku shine Trump daga bangaren Amurka ya bayyana wani tsarinsa akan cewa mutanen Gaza su fice daga Gaza su shiga cikin wasunsu su tafi kasar Masar, wasu kuma su koma Jordan. Shikenan a huta da wayannan kashe-kashe. A bawa Isra'ila wannan guri har yake cewa wannan bakin ruwa guri ne da zai yi daɗin kasuwanci, za a gina hotel a yi guraren shakatawa a wannan guri. Al'amari ne da ya san kai tsaye duniya ba ta yarda da shi ba, kuma dama kafa ce suka bayar saboda akwai matsayar da ake son a zo kanta. Matsayar kuma ita ce ranar 4 ga watan March shekara ta 2025 kungiyar haɗin kan Larabawa wato Arab League sun yi zama na musamman a kasar Masar. Sun tattauna yadda za a ƙara gina Gaza. Matsayarsa ta farko shine suna nan akan bakansu sun kalubalanci Trump cewa ba su amince a tashi Falastinawa a Gaza ba. Hasali ma yanzu ga tsari sun fito da shi wanda za a ƙara gina birnin Gaza. Sun ayyana cewa za su fito da kuɗi a tsakaninsu da ya kai dala biliyan 53 domin sake gina Gaza. Har sun ayyana kamfanonin da za su yi wannan aiki da kuma lokacin da aikin zai dauka. Sun ayyana cewa za a dakatar da dukkanin kashe-kashe, yaƙi zai ƙare, amma fa sai an bi wa'annan sharɗa guda 4. Sharadi na farko shine a tabbatar da cewa mutanen Hamas sun ajiye makamansu baki daya. Idan suka ajiye makamansu suka fito to sune masa tabbacin cewa za su yi rayuwarsu ba tare da an kashe su ba, kuma za su roki Amurka da Isra'ila da ta yafe musu abin da suka aikata. Sharadi na biyu shine demilitarize Gaza. A tabbatar da cewa babu wani rajin karfin soji a Gaza. Sharadi na uku shine yankin Gaza da kuma yankin West Bank za su kasance gaba ɗaya ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Al-Fatah ta Mahmud Abbas na tsawon shekara guda. Daga nan kuma Falasɗinawan za su iya yin sabon zaɓe domin su zaɓi shugabansu, amma fa duka a ƙarƙashin Isra'ila ake magana. Abu na hudu shine ƙasar Isra'ila, Egypt da kuma Qatar su ne za su rika tabbatar da umarni da kuma abubuwan da za a aiwatar a Gaza. Ma'ana waɗannan ƙasashe guda uku su ne za su rika ba wannan shugaba umarnin abubuwan da zai aiwatar da kuma sha'anin siyasarsa. Sharaɗi na 5 shine za a ba wa sojojin Isra'ila damar kutsawa cikin Gaza da ko ina a West Bank domin su tabbatar da tsaro. Ma'ana zai kasance sojojin Isra'ila ne za su rika yin patrol a kewayen dukkanin bodojin, yayin da 'yan sanda da za a kirkira ƙarƙashin Al-Fatah wato Mahmud Abbas wannan da yaran nasu su kuma za su kula da tsaron cikin gida, ma'ana cikin gari na Gaza kenan. Gefe da gefe ma'ana iyakoki zai zama suna kewaye da sojojin Isra'ila. Wannan shi ne asalin tsarin da Trump ya shiryo musu. Ni zan kira wani ruwa ko kuma sai ku kori wannan na ruwan sai ku tabbatar da naku. A haka mutane za su kalli cewa Larabawa sun yi wa shugaban Amurka bore, sun yi watsi da ma'anarsa da kuma bukatarsa. Amma abin da suka kawo din dama shine asalin plan din Isra'ila, kuma shine plan B da aka danka wa kasar Saudiya ta rike musu, wanda kowane lokaci tana maimaita shi, wanda na faɗa muku gaba ɗaya yaudara ce. Ranar 30 ga watan Julai shekara ta 2025 din nan, wato watan da ya gabata, ƙungiyar haɗakar haɗin kai ta Larabawa wato Arab League sun ƙara yin zama inda suka fito kuru-kuru domin nuna asalin manufarsu cewa dole Hamas ta ajiye makamanta, kuma suna goyon bayan Amurka da Isra'ila na cewa lalle Hamas su ajiye makamansu. Mun jiyo ƙasar Turkiya ita ma ta goyi bayan wannan tsari, inda take cewa ita ma tana goyon bayan ƙasashen Larabawa kuma ta jone da su a wannan ra'ayi cewa lallai Hamas su ajiye makamansu. Bari mu warware matsalar mutanen Europe. Wato dukkanin matsayoyin da suke ɗauka, matsaya ɗaya, matsaya ta biyu da matsaya ta uku, dukkan su yaudara ce. Duk wancan shirin ne dai na ƙoƙarin mamaye Gaza. A daidai lokacin da ake ta kururuwa cewa Hamas su ajiye makamansu, kasashen Larabawa ƴan uwansu da ke kewaye da su sun ce sai sun ajiye. Idan su musulmi ne, to babban shehin malami Abdulaziz Ali Sheikh ya yi musu fatawar cewa abin da suke yi haramun ne, kuma su ƴan ta'adda ne. Daidai lokacin da Isra'ila da Amurka suka kaddara mutanen Hamas a matsayin ƴan ta'adda.
A daidai wannan lokaci ne shi kuma a bangaren sanatan Yahu ya sa gabansa Gabas yana kokarin cewa sai ya mamaye Gazzan baki daya. Ya ware sojoji masu yawan gaske ya kuma fitar da wannan jadawali da na lissafo muku shi a baya. Jadawalin da kungiyar hadakan Larabawa suka zarta cewa lallai shine suke da bukata Hamas ta kasance. To sai aka ga Isra'ila wato Benjamin Netanyahu ya tsara wa'annan tsarorin kwabo da kwabo ya kuma sa shi a gabansa cewa shine abin da zai aiwatar. Na farko shine a tabbatar da cewa an ajiye Hamas ta ajiye makamanta ta karfin tsiyama kuwa domin zai mamaye su. Kuma wannan mamaya ba fa da wasa yake yin ta ba. Ya tara sojoji masu yawan gaske. Wayannan sojoji yan uwa, sojoji ne ba iya na Isra'ila ba. Za a yi haɗin haɗakan sojoji na ƙasashen Larabawan nan za su shigo domin taimakawa wannan mamaya ta Isra'ila. Bari ku ji plan din yadda ya fara. Za ku ga rahotanni sun fara ayyana cewa Isra'ila sun kama wasu sojoji suna kokarin tsallakowa boda ta boda Egypt domin shigo da kwayoyi. Wannan dalili ne da zai sa ƙasar Masar ta ƙara jibge sojojinta akan iyaka. Duk da ba da sojoji na ƙasa za a yi wannan aikin ba. Wayannan 'yan ta'addan da aka raina lungu da sako na wannan gabar ta tsakiya to su ne za a yi amfani da su da kuma sojojin sa kai na Larabawa wayanda za su tube kakinsu na kasar su sanya kakin wata kasa domin aiwatar da wannan aiki. Jolani ya shirya sojoji 'yan ta'adda za a bude musu boda ta tuddan Golan Hai za su fada cikin kasar Gaza domin taimakawa Isra'ila wurin waccan mamaya. Yayin da ragowar kasashe munafikan Larabawa za su rika shigo da sojojinsu ta boda Jordan. Su kuma Amurka da ragowar kasashen NATO za a ba su damar kutsawa ta cikin West Bank domin kewaye Gaza baki daya. A kowace gaba akwai dubin dubatar al'umma na sojoji da aka jibgi wanda ake sa ran za su yi wa Gaza kwab daya, za su yi mummunan mamaya. An jiyo ministan tsaron cikin gida wato Itamar Ben-Gvir yana cewa akwai yiwuwar Isra'ila za ta iya ƙara kashe mutum 50,000 a wannan cikakkiyar mamaya da kuma aikin kawar da Hamas da suke shirin aiwatarwa a yanzu. To sai mu yi tambaya, Isra'ila da ta ce ko kuma take da irin wannan shiri, shin ina matsayar turawan yamma da suke cewa za su ayyana Isra'ila, za su ayyana Palestine a matsayin ƙasa? Kun gane abin da suke nufi? Suna son kafin watan September din su tabbatar sun share kowa a wannan yankin. Idan an ayyana ƙasar a matsayin ƙasa, to ana nufin a ayyana ta ne a matsayin ƙasar Isra'ila baki daya. Saboda babu sojoji masu basu kariya, kuma haka za a tattara kawunan wayannan bayan Allah, a watsa su inda ake son a watsa su, a share filin gurin ya kasance Isra'ila. Ina matsayin Larabawa masu cewa suna son a 'yantar da Gaza? Ga shirin da yake faruwa a yanzu, kuma duk masu bibiyar wayannan al'amura na yau da gobe sun tabbatar da duk wayannan abin da na faɗa ana buga shi a manyan jaridu. Da alama mutanen Lebanon sun fahimci abin da ake shirin yi wa mutanen Gaza baki daya. Su ma sun ɗauki wasu munanan matakai domin tallafawa mutanen Gaza. Rahotannin bayanan sirri na hukumomin leƙen asirin cikin gida na Isra'ila irin su Shin Bet, da Knis, da Mossad, da Unit 820 sun tabbatar da cewa akwai wani motsi da yake shirin faruwa a cikin Lebanon, kuma bayanan sirrinsu ya tabbatar musu da cewa lallai sojojin Hezbollah sun kutso cikin Gaza ta hanyar ramin karkashin ƙasa. Isra'ila ta auna motsi da kuma ƙarfin mutanen Hamas sun tabbatar da cewa lallai sun samu abin da Bature ke cewa reinforcement. Bayanan sirrinsu ya tabbatar musu da cewa lallai mutanen Hezbollah suna da yawa kuma sun kutso da yawa cikin Gaza domin taimaka musu daga wannan mummunan shiri da kuma shirin mamaye su da ake shirin yi baki daya. Ko rahoton da muka kawo wancan lokaci kwana 3 da ta gabata, Isra'ila ta tabbatar da cewa a iya kudancin Gaza kawai tana da yakinin akwai soja sama da 10,000, yayin da motsin wayannan sojoji na Hamas ya kutsa zuwa cikin wato West Bank. Shine za ku ga kwanan nan suna ta kai har-hare cikin West Bank da tunanin cewa za su kashe wayannan mutane. Zuwa yanzu Isra'ila tana da tabbacin cewa sojojin Hezbollah sun fara shigowa cikin Gaza domin dakatar da wannan aiki. Kafin wannan babban komanda na Sarayal Qudus da ke Lebanon, wanda ke samun umarnin sa daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ya tabbatar musu da cewa duk shirin da suka aikata ko suke kokarin aiwatarwa su sani ya rushe tun gabanin aiwatar da shi. Muna kallon irin abin da kuke shiryawa kuma ba za ku yi nasara ba. Ku sani duk shirin da kuka shirya muna da namu shirin a bayan naku, kuma ba za ku yi nasarar karar da wannan al'umma ba. Gaskiyar magana a 'yan kwanakin nan lallai yakin Hamas ya canza, musamman biyo bayan furucin su wanda Abu Ubaida mai magana da yawon Hamas din ya ayyana cewa ba za mu ajiye makamanmu ba kuma za mu sallama wa Isra'ila ba. Muna tare da Allah. Isra'ila mai fasadi ce kuma ƙawayenta ma masu fasadi ne. Suna taimakon su ne domin aiwatar da fasadin da suka saba. Zuciyoyinmu kullum suna ƙara lunkuwa da ƙwarin gwiwa da kuma dogaranmu da Allah. Muna da yaƙini cewa tsayawanmu akan Allah za ta zama misali ga mutanen duniya. Allah ka kare addininka, ka tsaya wa inda suka dogara da kai. Salon yakin da ya canza a cikin Gaza da yadda ake kashe sojin Isra'ila, wannan ya rikitar da ya haifar da rikici har a cikin gwamnati da kuma rundunonin soji. Jaridar TRT World ta ƙasar Turkiya ta wallafa wani bidiyo inda ake samun ja'inja da kuma mummunar turjiya tsakanin shugabannin sojojin, babbar majalisar tsaro da take bayar da umarni ta ƙasar Isra'ila da kuma kwamandoji suke bakin wannan daga. Wannan turjiya ce da wayannan kwamandoji suke yi wa hukumomi da kuma uwa uba sashin fikira na sojojin da kuma leƙen asiri wato Knesset, inda kwamandojin suke nuna cewa da yawa sojojin nan namu da dai a tura su Gaza su yaƙi sun gwammace su kashe kawunan su, yayin da kowane lokaci muke samun lambar masu kashe kansu da yawa. Bari da ku ji yadda abin ya kasance. Wannan kwamanda ya daga hoton wani soja inda ya ce musu wannan hoton Elbaron ne wanda ya harbe kansa har sau 2 a ka bayan mummunan abin da ya gani a Gaza. Ya ga ana kashe su kisan kiyashi, gudun kar a masa irin wannan kisa ya harba kansa da kansa.
kuna tuhumar mu akan afko irin waɗannan abubuwa bayan ku ba kwa gurin, mu ne a gurin, ku kuna cikin ofis. Ta ya za a iya dakatar da wannan kisan kai da sojojin mu suke aiwatarwa a cikin su? Ta ya sojojin za su iya samun ƙwarin gwiwa fitowa yaƙi? Soja yana kallon dan uwan shi, soja yana harbe kansa da kansa. Ina buƙatar ƙarin bayani akan wannan. Muna yin yaƙi ne fa akan abin da bai ma faru ba. Muna fuskantar baƙin yanayi. Zaka iya duba sunana, sannan zaka iya kallon hotuna na mummunan hadarin da muke ratsawa. Muna rayuwa a cikin mummunan yanayi a Gaza. Babu ɗaya daga cikin ku da zai shigo ya ga mu ko ya rungumi halin da muke ciki. Haka za ku yi idan ƴaƴanku ne a wannan filin dagar? Ina farin cikin sanar da ku cewa kowanne cikin sojin Isra'ila iya shirin suicide, ma'ana kashe kansa da kansa. Ba mu da wani zaɓi da ya rage mana in ba mu hakan ba yanzu. Bayan mun kashe kawunan, abin da za ku iya aiwatarwa shine za ku ƙirƙiri wani labarin cewa ba ku san halin da muke ciki ba. Kuna so ku ce ba ku taɓa jin irin wannan kukan ba a baya? A faɗi yanzu nan, soja 39 ne ya kashe kansa. Kar ku manta, kafafen yatsa labarai na Isra'ila sun bayyana cewa sojojin Isra'ila da suke fama da rashin lafiya wayanda aka raunata a wannan yaki yawan su ya kai 126. Wannan kididdiga ta nuna cewa 26 a cikin wannan adadi suna fama da matsalar hauka. Da yawa muna ganin wasu babu kafafuwa guda biyu, wani ba hannaye guda biyu, wani ba hannaye ba kafafuwa, wani ba kafa daya, wani ba hannu daya. To yanzu kuma kisan kai ne ya taho. Wannan yana nuna irin kalubale da kuma haƙiƙanin wutar da suke fuskanta a cikin Gaza. A gefe guda kuma, 'yan uwa da iyalan waɗanda suke hannun Hamas sun takura wa ƙasar Isra'ila da kuma shugabanninta da zanga-zanga. Tun lokacin da Hamas ta bayyana cewa ƙarancin abinci da ke cikin Gaza, wannan al'amari zai iya taɓa mutanen Isra'ila da suke hannun mutanen Hamas. Tunda ba abincin da mu ma za mu ci, to ya za mu hana 'ya'yanmu kuma ba naku. Kuma bayan ku ne kuka dode hanyar da za a shigo mana da abincin. Zanga-zanga ta yi mummunan zafi, wanda sojin na Isra'ila da kuma 'yan sanda sun yi amfani da barkonon tsohuwa domin kokarin tarwatsa wannan zanga-zanga. Saboda 'yan zanga-zangan sun rufe duk wata babbar hanya a cikin birnin Tel Aviv. Sun yi kokarin tsayar da al'amura gaba daya a cikin birnin, ta yadda hatta ayyukan gwamnati sun tsaya saboda babu zirga-zirga. 'Yan sandan Isra'ila sun yi amfani da karfi, sun kama wasu, sun daki wasu domin kokarin bude hanyoyi. An kama kusan mutum 132 a daidai lokacin da nake hada muku wannan rahoto kenan. Jaridar Middle East Observer ta wallafa wani bidiyo da rundunar Al-Qassam ta saki, inda ta kirawo wannan ba ta kashi da ake aiwatarwa tsakanin Isra'ila da kuma mutanen Gaza. Wani bangare ne na operation din Daviston, inda ake musayar wuta. Wanda ya kalli wannan bidiyo zai ga yadda mutanen Hamas suke narkawa sojojin Isra'ila wuta a zirin Khan Yunis da kuma korido na Salahuddin Axis, duka a arewacin Gaza, a kudancin Gaza. Daga nan barin tsallaka kasar Masar. Dama akan tambaye ni cewa, Datta, kana yawan lissafo kasashen Saudiya, Qatar, Dubai da ragowar kasashe. Amma mukan fuskanci kana dan sassautawa idan ka zo sha'anin kasar Masar. Kuma baka ba da garanti akan cewa kasar za ta dawwama tare da Yahudawa. Gaskiya ne, to lokacin baku amsa yanzu yayi. Akwai wata tsama ta tarihi wanda take tsakanin Masarawa da kuma Yahudawan yanzu. Wannan tsama ce wacce tana da mummunan zafi da kuma tasiri mai yawan gaske tsakaninsu. Tarihin wannan tsama shine, ya kamata a sani Masarawa na yau asalin ba Masari su ne dangin Fir'auna na yanzu. Wannan Fir'auna na Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Bayan Allah ya halakar da Fir'auna, Yahudawa sun kasance tare da annabin Allah Annabi Musa. Suka yi ta wahalar da shi har sai da Allah ya tsine musu albarka. Su kuma Masarawa cewa suke yi, Allah ya tsine wa Fir'auna ne shi kadai, amma bai tsine wa kabilar mu baki ɗaya ba. Kirki da mutunci namu iyanan tare da mu, ko kuma gaba ɗayan ku Allah ya kalle ku ya tsine muku albarka. Ya kamata a ƙara ganewa cewa Yahudawa sun sha wahala a lokacin mulkin Fir'auna, sun wulakanta, sun tozarta, sun zama duk wani aikin wahala a ƙasar Masar Yahudawa ke yin sa. Suna ta kiran Allah ya kawo musu mai taimako, ya kawo musu agaji, kamar dai yadda musulmi muke ta roƙon Allah, Allah ya kawo mana Imamu Mahdi, ya kawo mana wannan agaji. Haka Yahudawa suke ta ihu, suna ta koke-koke, ƴaƴansu da jikokinsu suna mutuwa, suna jira har ran da Allah subhanahu wata'ala ya karɓi kukansu, ya aiko musu annabin Allah, annabi Musa a matsayin mai ceto, wanda suke ce da shi Masaya. Masaya tana nufin mai taimako ko mai ceto. Ya zo ya kalubalanci annabin Allah, wato Fir'auna ya kalubalanci annabin Allah, kamar yadda Allah ya aiko annabin Allah, annabi Musa zuwa ga Fir'auna. Da ya karɓi wannan kira nashi, da shi kenan. Sai ya karɓa, dagawa da mulki ta kama Fir'auna. Karshe abin da ya faru har ya kai ga cewa shine Allah, kuma Allah ya halakar da shi. Wannan tsananin gaba da take tsakanin Yahudawa suna kallon mutanen Masar su ne suka bautar da kakanninsu kafin annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo ya taimake su. Daidai lokacin da Masarawan suke ganin cewa ba Yahude shi ne silar dukkanin lalacewa al'amura, rushewar mulkin su, bayan ya taimake su annabin Allah, shi ma ba su kyale shi ba, babu irin sharrin da ba su yi masa ba, har sai da Allah ya kalli kabilar duka ya tsine mata albarka. Wannan tsama ta yi tsanani tsakanin su, ta kai muddar da ba maganar addinai ma ake ba, ana maganar kabila ne. Kabilolin Yahudawa da kuma Masarawa ba a ga maciji. Kusan dukkanin yaƙe-yaƙen da Masar ta yi da Yahudawa a baya, wannan dalili iya daga cikin zai iya ɗauka kaso 40 ko 50 cikin 100 da ya ba su ƙwarin gwiwa tsanan Yahudawa da kuma yaƙarsu. Ko kun san cewa Masar ce ƙasa ƙwaya ɗaya a duniya wacce ya fi kowace ƙasa ƙarancin yawan Yahudawa a cikinta? Duk da Masarawa sun sha wahala, sun fuskanci wulaƙanci daban-daban, kuma ba irin tozarta da basu kalli ba. Amma dai ba Yahuda ya shigo cikin ƙasarsu ya zauna iya da matuƙar wahala, duk kuwa da lalacewarsu. Amma wannan al'amari iya nan a cikin zakatansu. Akwai Bayahude 75,000 zuwa 80,000 a ƙasar Masar a shekarun 1948. Adadin ya ƙara raguwa a shekara ta
1958 adadin ya koma 40,000. A shekara ta 1968 adadin Yahudawan da suke zaune a ƙasar Masar ya koma 1,000. A shekara ta 2011 adadin Bayahude da yake zaune a cikin ƙasar Masar sun koma 100. A shekara ta 2014 kuwa adadin Yahudawan ya koma 40. A shekara ta 2017 Bayahude 18 ne a ƙasar Egypt, guda 6 a Cairo, guda 12 a Alexandria. A shekara ta 2018 kuwa adadin ya ragu, Bayahude 10 ne kawai. A shekara ta 2019 kuwa Bayahude 5 ne ke rayuwa a cikin Cairo. Akwai wasu ma da suke ganin cewa Bayahude kwaya 3 ne kacal ke rayuwa a cikin ƙasar Cairo, ma'ana ƙasar Egypt. Wannan rahoto zai ba mutane mamaki kwarai da gaske. Idan Bayahude zai rayu a ƙasar Masar, to sai dai ya ɓoye sunansa, ya ɓoye kamanninsa, ya ɓoye komai nashi, amma dai ba zai zauna da sunan shi Bayahude bane. Masu wannan aƙida ta ƙin Yahudawa suna da matukar yawa a cikin majalisa, sannan suna da yawa a cikin rundunonin sojoji. Alƙaluma na nuna cewa kaso 65 cikin 100, wasu ma suna ganin cewa kaso 75 cikin 100 na sojojin kasar na manyan sojojin suna da wannan akida ta kin jinin Yahudawa, kuma ba sa tare da shugaban kasar, alakar da yake kullawa tsakaninsa da Isra'ila. Wannan tasiri yasa za ku rika ganin tufka da wara a cikin sha'anin kasar Masar. Wani lokaci sai ku ganta tare da Rasha, wani lokaci ku ganta tare da China, wani lokaci ku ganta kuma tare da Amurka da Isra'ila. Wannan iya da alaka da tasirin wayancan sojoji da kuma 'yan siyasar da suke mulki a kasar. Nazari mai zurfi da nayi a cikin wannan al'amari a daidai wannan gaba, calculation da kyakkyawan lissafi na ya bani damar samar da wani hasashe wanda yake nuna cewa gwamnatin Abdul Fattah al-Sisi ta kwas tafiya, saboda motsi da yake motsawa a yanzu da kungiyoyi da suke motsi da kuskus da ake yawan yi, wanda kuma akwai sojoji da yawa a cikin wannan al'amari da kuma 'yan siyasar kasar. Ko yaya kuka samu labarin cewa an fara zanga-zanga a kasar Masar, to lokacin barar da wannan gwamnati ya fara tahowa, saboda yawan sojojin da suke tare da wancan tsari yawan su yayi yawan gaske. Idan ba ku manta ba, za ku ji kowane lokaci Netanyahu yana cewa shi bai yarda da Masar ba. Masar din nan lalle akwai damuwa a cikin ta. Kuma kar ku manta, a rahoto na nazarin siyasa da nayi a baya, na tabbatar muku da cewa kasashen da suke wannan yanki namu na gaba ta tsakiya babu kasar da Iran ba ta da resistance. Da zarar wannan motsi ya motsa, to resistance za su fara motsawa, kuma ba da bata lokaci ba za a ga abin kamar da wasa, amma ba wasa bane. Idan sun raina shi ko sun dauki wani mataki mai zafi akan shi, to zai bayi zuwa ga barar da wannan gwamnati. Idan ku aka ce yau ba gwamnatin Masar, to mutanen Gaza sun samu cikakkiyar dama da ba su taba samun irin ta ba a duniya. Kasashen duniya za su samu cikakkiyar damar kai musu agaji, ko mu da kanan Najeriya za mu tsallaka mu je mu kai wa ƴan uwanmu ƴan Gaza agaji. Kofa ta zo, fatahi ya zo, muna fata ku yi addu'a wannan hasashe namu da nazari Allah ya tabbata mana da shi. Alama take nuna wannan hasashe iya da matukar tasiri shine shugaban sojin kasar Isra'ila ya bayyana wasu bayanai masu rikitarwa, inda ya ce akwai wasu al'amura da suke faruwa ya kasa gane yaya abubuwan suke, akwai wani motsi da yake faruwa ya kasa ganewa, kuma iya cike da tsoro, kuma in wannan abu ya tabbata lallai zai bar kujerarsa gabanin faruwar su. Na tabbatar da cewa masu bibiyar mu sun san wannan labarin a lokacin da muka bayar da shi. Wannan tsoro na ƙara tsanuwa kwarai da gaske. Amurka da Isra'ila da sauran kasashe sun ƙara sanya idon su a cikin Masar. Shi dai Allah idan ya tashi kullar al'amarinsa to baya yin felin. IDF Chief of Staff ɗin babban hafsan sojojin na ƙasar Isra'ila wato Iyal Zamir ranar 2 ga watan August ya ƙara nuna kaduwarsa. Jaridar Jerusalem Post ta wallafa wannan rahoto a wannan rana, inda ya yi barazanar barin ofis. Ita ma jaridar Global Dozier ta wallafa a shafinta. Bari mu bar Masar haka mu shiga jamhuriyar musulunci ta Iran, inda takun saka da kuma harare-harare ke yin zafi tsakanin Isra'ila da kuma jamhuriyar musulunci ɗin. Jamhuriyar ta yi nasarar kintsa wasu kyawawan shirye-shiryenta. Babban nasarar da ta samu shine kokarin kakkaɓe idanuwan hannayen Amurka da kuma ƙungiyar leƙen asirin Isra'ila da ta zuba a cikin wannan ƙasa. Dan ba ku manta ba, jamhuriyar ta yi wani irin aiki. Wannan aiki shine kokarin fito da irin waɗannan mutane waɗanda suke wa Amurka, Isra'ila da kuma munafikan Larabawa aiki. Suna fitar da bayanan sirri na wannan ƙasa musamman akan abin da shafi tsaranta. Ta yi nasarar kama wani babban yaron Mossad wanda Isra'ila ke biyansa ta hanyar crypto saboda kar a ga irin hada-hada kuɗaɗe da suke kaiwa da komowa tsakaninsu. Wannan babban jami'i ne a cibiyar nazari da kuma koyar da kimiyyar nukiliya ta ƙasar. A wannan bangare ya mallaki digiri har na 3, kuma ya san wasu manya-manyan sirrika da yake tura wa ƙasar Isra'ila. Asirinsa ya tonu kuma an yanke masa hukuncin kisa, inda aka zo da shi tsakiyar jami'a aka harbe shi. Waɗanda kuma ake amfani da su gurin zukar bayanai tun adadin ana rubutawa har ta kai adadin ya kai wani mummunan adadi. Iran ta fitar da mutane waɗanda suke zaune ba bisa ka'ida ba, kuma take da yaƙini akan su suna yi wa Isra'ila aiki kai tsaye ko kuma ba kai tsaye ba. Adadin su ya doshi mutum miliyan 2. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ƙasa irin wannan in ba Allah ba ya za a ta tafi? Kusan sama da mutum miliyan 1 da wani abu an doshi miliyan 2 suna kokarin yakar wannan ƙasa, suna ɗibar bayanan sirrinta, kuma da su ake amfani a tarsa mata bamamai a gurare daban-daban. Wannan hannaye na Amurka, Isra'ila yana ta raguwa, ana ta gugutsare wa'annan hannaye. Dalilin da yasa kuke kallon Isra'ila ta matsu da Amurka sun matsu cewa lalle ya kamata su ƙara kokarin kai hari gabanin a ƙarar da ƙarfin su a wannan bangare. Idan ba su da leƙen asiri to ta yaya za su iya? Sannan uwa uba, wannan yaƙi na kwana 12 nasarar da Iran ta samu ta haka irin wa'annan mutanen ya fi nasarar da mu mutane muke kallo na rushe Isra'ila da ta yi. A ciro makiyinka wanda kake tare da shi, wannan ba ƙaramin nasara bace a yaƙi. Yan uwa, bari mu mai da mu baya. Lokacin da aka kai wa Iran wancan hari, wallahi in ba daban Allah ya tsaya musu a wannan lokaci ba, babu ƙasar da za a wa wannan hari ba tare da Allah na ta ba tare da an shafe ta daga ban ƙasa ba. Kada fa ku manta, duk manya-manyan masu bada umarni, shugaban rundunar sojojin na ƙasa, shugaban rundunar sojojin sama, shugaban rundunar sojojin ruwa,
Shugabannin sashen fikira inda suke kula da tawaran dan adam duk a lokaci guda an kashe su. Waye zai bada umarni? A daidai lokacin da kuma wayannan mutane yaran Isra'ila da suke cikin wannan ƙasa an ba su ƙananan drone jirage marasa matuka. Sun je sun daddasa su a jikin na'urorin bada tsaron sararin samaniya. Saboda haka mafiya yawan na'urorin da an tarwatsa su. Sararin samaniya hanhai ko ina suka ga dama kai hari kaiwa kawai zasu. An kashe sojojin da za su bada umarnin. Kuma kowane soja ba mutum ɗaya ake samu a kusa da shi ba. Zaka samu kusa da shi akwai mutum 10-20 duk an kashe su. Wa zai ba soja umarni? Idan ma ka bada umarnin kana nufin a kunna na'urori ne domin su fayar da tsaro a sararin samaniya. To su da an bi su an farfasa su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi dukkanin bayanan sirri da wani umarni da za a bayar already a kunnuwan Isra'ila yake. Idan ba Allah ba wa zai iya kare wannan kasar a wannan wuni? Rahotanni sun nuna cewa a wannan lokaci Ayatollah Al-Khamenei da kansa ya shiga ɗakin bada umarni. Ya kalli sojojin suna ta kuka, ya karfafa musu gwiwa, ya caja su da yake shi ma tsohon dan gwagwarmaya ne kuma tsohon soja ne. Ya ba su energy, ya yi jinjarin din su, ya kuma tabbatar musu da cewa za su iya, kuma Allah yana bayan mu. Sannan fa suka fara kokarin aikin canza na'urorin tsaron abinda ba a taba gani ba a duniya cikin abin da bai wuce awa 6 ba sun gama zuba na'urorin tsaro a manyan gurare da ke iyakokin kasar. Ba zan manta ba yan uwa lokacin da aka rusa Iron Dome an kawo wani babban jami'in tsaro wanda shine asalin wanda ya zana wannan zane da kuma ikiran na'urar Iron Dome daga Amurka yazo yake cewa zai dauke ni shekara 7 kafin na dawo da asalin setin Iron Dome yadda muka shirya shi. Amma wayannan bayan Allah cikin kasa da awa 6 suka yi wannan aiki. Lallai akwai Allah a cikin al'amarin su. Suka fara kokarin kawo tsaro a cikin kasar sannan kuma suka fara kokarin mai da martani. Shine fa suka mai da wannan martani. Duka wannan dama ce da Allah ya bawa Iran domin ta gyara wasu al'amuranta. To wannan motsi ya sa da yawa daga ciki inda aka ga motsin sa a cikin wannan al'amari yan siyasa da wasu daga cikin yan kasuwa da wasu jami'an tsaro da wasu ma'aikatan gwamnati duka Allah ya taimaka an fito da su inda za a yanke hukunci an yanke wasu ma ko bayyana maganganun su ba. Ta sabunta tsaron kasar ta uwa uba ta rushe waccan majalisar tsaron ma gaba ɗayanta shine aka kafa wannan sabon majalisa ta wacce Aliyu Larjani yake wa jagoranci a matsayin sakataranta wanda ko shugaban kasa na wannan kasa memba ne kai shi a cikin wannan majalisa bai da ikon sakawa balantana hanawa. An ƙara nesan da sha'anin aikin gwamnati da kuma sha'anin tsaron kasar. Dama an fi samun leƙen asiri ne daga ma'aikatan gwamnati ba da rundunar RGC ba. To yanzu wannan ya sa hatta 'yan sanda jami'an farin kaya da duk wani abu da shafi tsaro yana ƙarƙashin kulawar waccan majalisa ne. Idan asiri zai yi mutukar wahala sun shirya tsaro mutukar tsaro kuma wani irin kurman tsaro wanda Isra'ila ba ta da masaniya mai ƙarfi a kansa ba kuma tsayawa suka yi ba suna ci gaba da bincikowa da kuma sa ido akan al'amura da yawa. Ko a yau din nan ma bayan toshewar hancina na Isra'ila domin kwatar bayanai ta ƙara amfani da wata hanya ta addini wato Kiristoci domin ta yi amfani da su don su zame mata hanyoyin da ta rika tsotsan labari da kuma bayanan sirrin wannan ƙasa. Wannan ke nuna idanuwanta gaskiya an ciccokale su a gurare da yawa tunda har ta biyo ta wannan hanyar. Rahoton da yake fitowa yanzu shine ƙasar Iran ta kama da yawa daga cikin Kiristoci mabiya cocin Anglican saboda kama su da ta yi da yawan zuwa ƙasar Turkiya wani birni da ake ce da shi Izmir. A can suke gamuwa da wani babban fasto ba Ameriki kuma jami'in CIA mai suna fasto Brian Adam. A can yake tsotsan labarai kuma yake ba su umarnin abin da za su dosi. Idanuwan jamhuriya ya kai kan wannan coci da kuma wayannan mutane. A yanzu su ma ta daddake su gaba daya. Shugaban majalisar tsaro mafi kololuwar girma ta jamhuriyar musulunci wato Aliyu Larjani idan ba ku manta ba ya ziyarci kasar Iraki yayin da suka yi signing agreement sa hannun yarjejeniya na tsaron bodojin su baki daya da iyakoki da kuma amfani da iyakokin kowane bangare domin samar da cikakken tsaro. Wannan al'amari ya dagawa Amurka da kuma Isra'ila da munafikan Larabawa hankali saboda bukatar da suke da ita akan Iraki. Kullun Iraki tana ƙara nisa da su. Saboda wannan yarjejeniya ta ba wa Iran cikakkiyar damar amfani da sararin samaniyar Iraki wanda idan ba ku manta ba akwai fasansanin Amurka da ke Iraki kuma duk lokacin da ake kai hare-hare da kuma kai tazarar bayanai wani lokaci ana amfani da wannan sansanin soja saboda shine mafi kusa da Iran. Wannan yarjejeniya ta ba wa Iran cikakkiyar damar dakile wannan al'amari wanda sansanin Amurka da ke Iraki a yanzu ana son a mai da shi hoto ne mara amfani. Wannan ba karamar matsala bace ga Isra'ila da kuma Amurka musamman sashin leƙen asirinsu na CIA. A daidai lokacin da ƙasar North Korea ta Kim Jong-un ta shirya tsaf domin gwangwaje kasar ta Iraki da wani azababban air defense system na'urorin tsaron sararin samaniya. Al'amarin gabar ta tsakiya fa kullun ƙara rikicewa Amurka yake. A daidai lokacin da Irakin dai yanzu kusan so ɗaya ne a sati Amurka take iya samun damar satan mai ta kuma fitar da shi. A ragowar kwanakin guda 6 ba ta iya samun damar fitar da mai saboda ko da yaushe missiles ne kuma drones suke kaiwa da komowa a wuraren. Kuma kun san shi harkar mai baya bukatar wuta saboda haka ma'aikatan ba sa zuwa saboda kowa ya fi son ransa akan kuɗin da zai samu. Wannan matsin lamba ya sa Isra'ila ta fara ganin cewa dole ne fa ta dakatar da Iran daga wannan shirye-shirye saboda wannan shirye-shiryen take ta yi tana ƙara ƙarar da ƙarfinta ne. Ina nufin ƙarfin Isra'ila a cikin wannan yanki ya kaita take ta kowace fuska. Idan ta fara yaƙi da ita ta kila wasu daga cikin ƴan leƙen asirinta sa samu rufin asiri. Dole a sa Iran a cikin busy ta yadda ƴan leƙen asirin ba za su tsira. Babban hafsan sojojin ƙasar ta Isra'ila wato Iyal Zamir ya ƙara bayyana cewa Israel is ready for military operations inside Iran. He said Israel is prepared to take action against Iran if necessary to achieve its strategic objectives. Isra'ila ta shirya kaddamar da hare-haren soji a cikin kasar Iran. Wannan jami'i ya kara da cewa Isra'ila ta yi shirin ta tsaf tana kuma duba yiwuwar sake kaiwa Isra'ila hari. Afwan sake kaiwa Iran hari idan ya zama dole sai mun kai musu hari domin cimma muradanmu. Wannan muradai su ne domin kare muradansu waɗanda suke ɗaukar nauyi suke biyan su. Yanzu Iran ta fara ɗaukabo su tana kuma cire su daga cikin wuraren da aka soka su. Ta ya za a yaƙi babu leƙen asiri musamman ga Isra'ila da kuma Amurka? Ga wasu abubuwa na faruwa ta kasa gane kansu, ta kasa gane me ake nufi da su. Ita ma a nata bangaren Iran din an ji tana yawan musanta cewa za ta kai hare-hare tana duba yiwuwar kai hare-hare kasar Isra'ila domin kare kai. Yan uwa ya gabata ku sani kowane lokaci Isra'ila idan za ta kai hare-harenta cewa take yi
tana yi ne domin kare kai. To da alama ita ma jamhuriya ta dau wannan salo, tana cewa akwai yiwuwar za ta kai wa kasar Isra'ila hari domin kare kai. Za a ji maganganun a dan kwanan nan sun yi zafi da yawa, kowa shiri yake yi, amma tabba za a kai hari saboda Isra'ila ba za ta iya jure a cire jama'a ta gaba ɗaya a cikin wannan yankin ba. Kuma yanzu aikin da Iran din take kenan babu dare ba rana, zari al'ummar ta kawai take ta kowane bangare. Kuna kallo har a dakin kiristanci ma Iran ta fara fito da mutanen da suke mata tsawon kasa a cikin harkar tsaranta. Kuma ta rufe hanyoyi, musamman kafa wannan majalisa ya dinke kowace hanya ta fitar bayanan sirri, domin bayanan a can suke, kuma kowaye ma za a bashi umarni kawai za a bashi ga abin da zai. Ya aka shirya umarnin, ya tsaron yake, ina makaman suke, yaushe za a harba, karfe za a harba, duk wannan masaniya yanzu babu ita, sai dai an harba din kawai. Ina kuma za a hara, makaman ina za su je, ya shirye-shiryen harin yake, wannan ma ba zai samu ba yanzu saboda babban majalisa ce take da ikon yin wannan. To bari mu leka Amurka da kuma Rasha, in hali yayi mu faɗo cikin Europe baki daya. Wannan ziyara da ta afkwa a Alaska, shugaba Putin na Rasha ya shigo kasar Amurka, jihar Alaska, domin tattaunawa kan matsalar Ukraine. Wannan tattaunawa abin da ya sa ma ni ban mai da hankali na akan ta ba kenan, domin na san zancen banza ne kawai. Tattaunawar an tashi ba wani abu da aka cimma, dukkanin manufofi da ake sa ran za a tattauna akan su ba abin da aka yi. Uwa uba dai magana Ukraine ce. A wunin da Putin ya dawo kasar, a wunin ma an ci gaba da zuba uwar wuta, babu wani abu da ya canza. Tattaunawar duka mutane manzarta na duniya sun yi matukar mamakin ta. Putin bai ba wa Trump cikakkiyar damar tattauna al'amura ba, da ya fara magana sai ya dakatar da shi, sai ya faɗa masa kalma ɗaya wacce za ta rushe maganarsa ɗari, wacce dama a wannan zuba Trump bai samu cikakkiyar damar wannan zubar da ya saba yi ba. Muradansu da bukatunsu ba su cika ba. An tattauna ne dai a matsayin last chance, tattaunawar karshe, watakila shi Trump din shine zai nemi a bashi dama ya tattaunawar karshe kafin daukar matakai na gaba. To ita ma dai wannan mataki bai amfani ba. An dai zo an ga kowa ya zuba capacity dinsa, an kuma dauki hankalin duniya. Abin da dai muka sani shine a daidai lokacin da ake tattaunawar Putin ya dakatar da kai har-hari, amma bayan komawarsa al'amura suka ci gaba da tafiya. Kamar yadda dama Europe sun so a ce wannan zama an yi da su a matsayin su na wakilan shugaban kasar Ukraine Zelensky. To Zelensky ma bai samu damar shigowa wannan zama ba. Yayin da kowane lokaci Amurka ta fi amincewa musamman Trump ta yi tattaunawar ta kai tsaye ita da wanda take tattaunawa, in ya so daga baya shi ɗayan zai iya zuwa ya same ta don ta bashi bahasin me ya faru, domin rike kimarta da kuma darajarta. Magana ake ta manyan kasashe, ya za a yi a kawo dan boyi Zelensky a tsakaninsu, wanda dan giya ne, in yana magana baya sanin me yake faɗa. Zai iya damalmala wannan zama, kuma za a iya sa shi ya hakan, kamar yadda ya fi jin maganar mutanen Europe. Kuma damalmala al'amarin zai ƙara damalmala al'amarin Amurka da ne da Rasha, wanda hakan zai haifar da mummunan sakamako. Shugaban na Amurka ya fi gwammacewa irin wannan zaman, ko da ba a cimma komai din ba, sai a dauki wata matsayar a baya. Yanzu da kasashen Europe sun hada kansu baki daya, za su taho kasar ta Amurka domin su tattauna. A yanzu haka sun sauka a Washington domin tattaunawa. Shugaban kasar Prime Minister na kasar Ingila Starmer, bayan ya hau jirgi zai shigo kasar Amurka, yayi wani bayani inda yake cewa Train's been going on a really long time now, 3+ years. Hugely impacted the Ukrainians, who've suffered hugely, but it's also impacted Europe, it's impacted every single family and community in the United Kingdom. And so everybody wants it to end, not least the Ukrainians. But we've got to get this right. We've got to make sure there is peace, that it is lasting peace, and that it is fair and that it is just. And that's why I'm travelling to Washington with other European leaders to discuss this face-to-face with President Trump and President Zelensky, because it's in everyone's interests, it's in the UK's interests. Wannan yaƙi na ƙasar Ukraine gaskiya ne ya ɗauki lokaci ana yinsa. Shekara 3 da wani abu kenan ana fafatawa. Kuma wannan yaƙi ya yi mummunar barna a Ukraine, ya kuma tagula wa Ukrainiyawa, wanda ya sa su a cikin wahala, suka samu kansu a cikin kuncin rayuwa. Kuma wannan yaƙi bai tsaya a cikin Ukraine kadai ba, ya taɓa har Europe baki ɗayanta. Babu wani family ko wani gida da wannan yaƙin tasirinsa bai taɓa shi ba a ɗaukacin Europe baki ɗayanta, musamman mu a ƙasarmu ta Ingila. Babu wani gida da ya fuskanci wahalar wannan yaƙi ba, babu wata al'umma da ba su fuskanci wahalar wannan yaƙi na Ukraine ba a cikin ƙasar mu Ingila. Saboda haka kowa fa yanzu so yake yaƙin nan ya tsaya, a ka ƙarshen yaƙin nan, ba wai kawai dan jama'ar Ukrainian ba kawai. Saboda haka za mu tabbatar da cewa an samar da zaman lafiya, kuma zaman lafiya mai tsayi, ba wanda da an yi shi za a ƙara ballewa ba. Saboda akwai hadari, akwai wani tsoro da muke ji a gaba idan wannan al'amarin ya ci gaba da faruwa a haka. Saboda haka ni a yanzu ina kan hanyata ta zuwa Washington, da ni da ragowar shugabannin kasashen Turai. Za mu tattauna baka da baka, fuska da fuska, da shugaban kasar Amurka wato Trump, har da shugaban kasar Ukraine din wato Zelensky. Saboda wannan tattaunawar kowa iya da muradansa a ciki, kuma muradan kowa ne, domin wannan yakin duka ya ishe mu, kuma ya taba mu. Tsaye da wannan yakin bukata ce kuma muradi ne na kasar Ingila. Wannan tattaunawa za a yi ta ne da manufa guda biyu. Za a fito da tsare-tsare da za a fuskanci yaƙe-yaƙensu na duniya baki ɗaya, musamman Gabas ta Tsakiya. Ana nan za a kulla wata masifaffiyar kullalliya. Maganar mutanen Gaza sai kuma barazanar Putin. Kowanne za su yi mai cikakken tsari, plan A da kuma plan B. Plan A din yaudara ce, sarra su ne zalla a ciki. Asibir da sharadai, abubuwan da suke ganin za su tattauna da Putin akai da kuma matsayinsu. Idan an samu nasarar cimma wannan yaudara, idan kenan su Putin din ba su gane ba, sai a yaudare su. Idan kuma ba a cimma wannan manufa ba, to manufar ƙarshe ba ita ce yaƙi. Abin da kowa baya so din nan, kuma sun fi kowa rashin son yaƙin, saboda sun san mutuwa ce, kuma sun fi kowa son su rayu. To amma fa abin ya zama dole ne a faɗa shi. Wannan taro ne mai matukar hadari, kuma taro ne mai matukar muhimmanci tare da su. Abubuwan da za su tattauna, wanda ba za su bayyana wa mutane ba, shine alƙiblar da za su fuskanta a wannan yaƙi nasu baki daya. Manyan shedanin duniya su haɗu guri guda dan tattaunawa kan waɗannan matsaloli. Duk wani kalar makirci da target na sharri da Allah ya basu, to lokacin fito da shi ne yanzu yayi. Yan uwa mu shirya ganin wasu munanan abubuwa da za a shiryo su da kuma za a kitso su. Kuma wannan tattaunawa za ta ƙara fito da wasu fasaku wanda da ba a san da su ba. Kowane bangare yana kwanciyar gidansa iya sake dauri domin fuskantar kalubalen da ke gabansa. Shi ma a bangaren sa Vladimir Putin ga abin da yake cewa
время мы слышим, все время звучит. Вы должны, вы обязаны. Мы вас серьезно предупреждаем. Вы кто такие вообще? Kowane lokaci muna ji a kunnuwanmu ana cewa dole ga abin da za ka yi, ga iya abin da za ka iya. Wannan ta ishe mu haka, ku dakata, mu ne muka shedi, muna kuma jan kunnuwanku, jan kunne mai matukar muhimmanci. Ku suwaye ku da kuke da wannan ikon, suwaye ku za ku gaya wani haka. Jaridar Russia News ta rawaito cewa an hango kamfanin Soka Oil Hub da ke garin Odessa yana ci da wuta. Wannan kamfanin na Soka mallakar wani Bayahude ne dan asalin Azerbaijan. Wannan kamfani shi yake samar da mai ga jirage da kuma motoci a birnin Kyiv wayanda ake yakin Rasha da su. Rasha ta rushe manyan gine-ginen wannan kamfani wanda ya haɗar da sashi na musamman na gudanarwa da kuma sashin bangaren na'urori duk ta rushe su baya ga tankokin mai wuraren da ake dora man nan ma ta banka masa wuta. Kotun ba wasa.